ma duka muna muku godiya. Bilkisu Famsanta, ina godiya da bibiyanmu da yake da turo sakonni da kike muna karantawa. Bilkisu mun gode. Za mu yi kokari mu matsa waka ta 4 tun da mun dawo a ta 5, to sannan kuma za mu ga me zai kaya. Ku biyo mu a cikin waka ta 4. Gwara guli lashe wani bukata ta taho, take za ta kira ka a tallo, mai suwiti ya ka zo taho. Ina so ni magana daya da budurwa gwara guli budurwa gwara guli da ka bani fara mai kyau kudi, mai hanci gashi bai rufu, gwara ka bani tuwo in ci da miyar kuka a cikin dare da budurwa gwara guli budurwa gwara guli ta ce mini ba ta dafan kuji, na ba ta galaxy ta kuji, ta ce mini kayan kwalliya, na ba ta 3,000 don kuji, ta ce mini anko za ta yi, na ba ta 20,000 kuji. Ki ji tsoron Allah ka yi ba abinda kika yi yar kwalguba, abinda kika yi a zuciya za ki ganshi bakar algunguma da budurwa gwara guli budurwa gwara guli ga lamba ta dauko kasa 0 nan 0 sai kasa.